Barka da zuwa Arewa Plus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai sauraro, idan har yau ka fara zuwa gidan TV nan namu, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana sharing domin tabbatar mana da kulawa a gare mu, kuma sannan mu san da cewa kai namu ne. Sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ya burge ka dangane da bidiyon nan. To mai sauraro, kamar yadda kuke gani, wannan shine shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da Hamisu Breaker. To kafin mu je ga abin da ya haɗa mu, bari mu ɗan baku ɗan takaitaccen tarihin Hamisu Breaker. Shi dai Hamisu Breaker, ko in ce Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, haifaffen Ɗorayi ne. An haife shi a Ɗorayi, a nan ya girma, a nan ya yi karatunsa, ya ɗan fara waƙarsa har Allah ya kai shi wannan matakin da yake kai a yanzu. Mutane suna ta maganganu akan cewa tun da daɗewa an ce auren Hamisu Breaker saura sati 3, sai kuma aka ga har yanzu ba a fara ba, har wasu daga cikin mutane ke zargin cewa matar da zai aura ce ta rasu. Sai dai Hamisu Breaker ya fito social media, watakan kan account ɗinsa na Twitter, ya yi magana. Ya ce shi budurwar da zai aura tana nan da ranta cikin ƙoshin lafiya, sai dai shi kansa a baya ya ɗauka cewa ita ce ta yi hatsari ta rasu, domin ya faɗa da bakinsa akwai sanda za ta baro Kaduna ta zo Kano, to a lokacin motoci biyu ne suka tashi. To mota ta farko da ta fara tashi ita ce ta yi hatsari, wanda duk na cikin motar suka rasu. To mutane da dama sun ɗauka cewa tana cikin motar, watakan sun ɗauka cewa motarsu ce. Sai daga baya kuma bayan sun sauka, an yi waya da ita Hamisu Breaker ma ya je ya ganta, aka tabbatar da lafiyar ta ƙalau, sannan aka san da cewa ba ita a cikin hatsari da aka yi. Sannan ba ma motarsu ba ce, waccan mota ce. To masu sauraro, sai ku taya Hamisu Breaker da addu'a kan cewa Allah ya kiyaye shi a duk inda yake, Allah ya tsare shi a duk inda yake, Allah ya kare shi a duk inda yake, sannan Allah ya tabbatar da alkhairi a game da auren nan nashi da zai yi. Arewa Plus, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.